tafiya za ka yi kana ta abin nan. Wani kullum mota rukun shugaba. Ai na ɗauka bayan za ka fito ba. To wataƙila cikin ne babu daɗi tun da gan shi ya fito. Ka kalla ka ce wani cikin ne ba daɗi. Kakka kuskura ka rena min hankali ko ka ɓata min rai. Ka ji ko? Ban taɓa jin wari mai ƙarfin wannan ba. Amma fa ka maru. Tun da nake babu wanda ya taɓa mari na sai a sawana. Ban yi lalacewar da wani mutum zai mare ni ina kallonsa a raba da shi ba. Za ka rama ne? Da zan rama ko sauke hannunka ba za ka yi ba zan rama. Bismillah, rama. Barin gaya ma na rantse da Allahn Annabi Muhammadu ko da wasa ko a mafarki idan ka sake kuskuren kai hannunka kusa da fuskata idan ba sai na